Ana sana Ibrahim Rano wacce aka sani da Safiya a cikin shirin zaɓi biyu. Ni an haife ni a nan garin Kano, na yi makaranta primary school a Air Force Primary School, na yi Abu Hanifa Secondary School, yanzu ina School of Technology, na yi diploma a can, ina HND a kan Software and Web Development. No, ban taɓa wani film ba, zaɓi biyu shine film ina na farko. Gaskiya abu ne wanda ban taɓa kawowa a kaina cewa zan yi film ba. So lokacin da na fara film na ga an sa audition ne a page ɗin Arewa 24, so ba ma ni na gani ba, yaya ta ce ta gani sai take gaya min ki je ki gwada mana. Lokacin da na je na gwada ban kawo hope ɗin cewa zan iya ba saboda ba field ina bane ba. So da muka je kuma aka yi audition aka tantance, cikin yarda Allah kuma sai Allah ya ba mu sa'a muka fara. An ɗan samu wannan ƙalubalen amma daga baya komai ya daidaita. Gaskiya mutane da dama idan mun haɗu da su suna yaba acting ɗina, suna min zancen ina Bello, ina ɗan baiwa, ina dan nas. Suna nan suna harkokinsu. Gaskiya mafi akasari kuɗi na fi tafiya ne wurin 'yan uwana. Wannan dai sai Allah ya yi, amma ina wa kaina babban fata nan gaba a Kannywood. Amma ta gaskiya wacce dai take burge ni a fim ita ce Aisha Usman Adam Humairatu. A maza kuma suna burge ni gaskiya jarumai. Gaskiya kuma ma ina da burin yin aiki da shi. Insha Allah ba zai gagara ba, tunda ma gashi fim bai hana ni karatu ba, a yanzu haka ina karatu na. Inda nake da burin zuwa shine in je Saudiya. Gaskiya best abinci na shine dambun shinkafa. Gaskiya mutane sun ɗan yi magana a kai, amma duba da yanayin halayya ta yace na taso, su kowa dai yana mun fatan alkhairi. Sometimes fita ma sai da face mask gaskiya. Na da saurayi. Shi ɗaya ne.